Hajiya Saratu, za mu so mu ji makasudin hada wannan taro naku na matan Kannywood da kuma cikakken suna da kuma matsayi a wannan kungiya. To sunana Salamu alaikum, sunan Saratu Gidado wadda duniya ta fi sani da suna Daso ta Hausa Film a nan Kannywood da ke Kano. Wato makasudin wannan taro na K1 ma'ana Kannywood Women Association of Nigeria shine domin sada zumunci tsakanin mu matan Kannywood. Mun shirya wannan taro ne farko dai wannan kungiya mun kirkire ta ne. Ina ɗaya daga cikin trustee na wannan kungiya ma'ana wanda suka zuba kuɗin su suka yi wa kungiyar rajista muka kafa ta kuma. Ni ce ma secretary general ta Kannywood Women Association of Nigeria, mata zalla 'yan Kannywood. Saboda mu kwato wa mata 'yancinsu a duk duniya ba ma a cikin Kannywood din kawai ba. Yadda maza suke jajircewa wajen yin abubuwa to kar a bar mata ma a baya wurin neman yin kwangilolin yin films ko kuma a wurin tallafawa junan mu mata yan Kannywood. Kuma wannan kungiya ta din Nigeria ce. Muna da CAC rijistar mu, CAC number muna da ita, mun yi Corporate Affairs Commission mun yi rijista da su, tana nan. Duk abin da ka sani dai na kungiya muna mai karfi ce, kungiyar duk Nigeria ce. Muna da reshen mu a duk inda ake fim a Nigeria, musamman arewaci, Jigawa, Jos, Kaduna, duk muna da shugabannin su na jama'a. Da sababbi ne ko tsofaffi ne ko a'a na tsakiya ne? To kungiyar ta hada kowa da wanda aka daina yayin su din, tunda yayi ne dama, da waɗanda suka yi aure ma duk suna cin gajiyar wannan kungiya, kuma suna cikin irin su mai jidda dan mazari mai auren Alhaji Hakimi Bello Allah Jarai Bello Ado Bayero, tana cikin kungiyar kuma ita ake damawa, tana ba da gudunmawa ta 100%. Sannan kuma da wasu dukkan su ga irin mu ma da auren mu din gashi yawwa duka ma san suna kai magana da su ma to da wanda ake da wanda ba a yayi da wanda za ma su zo yanzu sababbi da na sababbin na ciki. Kungiyar ta kowa ce, inda ke ya mace ce, kuma kungiyar ba wai sai dan film mai acting ba, a'a dan editor ne kai, camera woman ce ke, waye inda kina cin arziki kina ci da masana'anta, mawaka, kowa da kowa, Kannywood film industry to mace ce tana cikin wannan kungiyar. Kuna da wani target da kuke tunanin za ku kai wata manufa ne? Target din mu shine dai mu tallafa wa mata na 'yan Kannywood din namu, kai wanda ma ba Kannywood ba yana da wani matsala izo i gaya wa kungiyar mu, in Allah ya godo a asusun mu da muke tallafa wa junanmu da junanmu za mu tallafa masa. Bare kuma in kina cikin Kannywood baki da lafiya ne, aure zaki yi ne, duk wani tallafi muna da haɗin gwiwa muna tallafa, kuma ana ziyartar juna, sada zumunci. Me Hajiya Daso za ta ce da masoyanta na barka da sallah, tunda taron yayi daidai da taron barka da sallah? Masoyana shine ina mu kowa fatan alheri, Allah ya saka ku da irin wanda da suka nuna min, kuma da Allah su gaba da min addu'ar fata ina samu tsari daga dukkan sharrin makiya. Muna gode. Ai flight move ya kamata ka manta ne.